labarai da ɗumuɗuminsu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na duniyar labarai, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tashar tamu mai albarka, wacce kuke samun sahihan labarai na ban dariya da na ban nishaɗi, na ban tausayi har ma da na jimami, inda muke fara karanto takardattun labaran kana daga bisani mu zayyano muku cikakkunsu. Da na farko dai, idan kai bako ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa, sannan kuma ka dangwala mana like a wannan bidiyo domin samun ingantattu kuma sahihan labaranmu da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga ci gaban shirin. Barkanmu da dawowa, inda a yau muke tafe tare da lamarin shugaba Atiku Abubakar da kuma takaitaccen tarihinsa. Mai sauraro, ka biyo mu domin jin wannan takaitaccen tarihin. Kar da ka manta da subscribe and like. Atiku Abubakar ɗan siyasa na Najeriya. An haife shi ne a shekara ta 1946 a Jada, wato arewacin Najeriya, inda a yau Jada take a ƙaramar hukuma a jihar Adamawa. Atiku Abubakar ɗan ƙasar Najeriya a harshen Hausa. Yana da mata Amina Tita Atiku Abubakar. Ya yi makaranta a Jami'ar Ahmadu Bello. Yana jin yaruka kamar haka: Turanci, Hausa da kuma Larabci, haɗi da Pidgin na Najeriya. Yana da sana'o'i da dama, kama daga ɗan kasuwa, custom officer da kuma siyasa da ke addinin Musulunci. Yana kuma siyasarsa ne yana gudanar da ita a jam'iyyar PDP, wato People Democratic Party. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne daga shekarar 1999 zuwa 2007 bayan Mike Akipe. Kafin Goodluck Ebele Jonathan, Atiku Abubakar ɗan jam'iyyar PDP ne a yanzu, inda a shekarun baya sun yi maja a jam'iyyar APC mai mulki a yanzu. Atiku Abubakar shahararren ɗan kasuwa kuma adali kamili, mai yawan kyauta, bai fiye ƙanƙamo ba. Atiku Abubakar, to Allah ƙara arziki, sannan kuma Allah ji ƙan mazan jiya, Allah ji ƙan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Amin summa amin. Allah sa kowanne masu kuɗinmu suna sakin hannu kamar yadda wasu suke yi, domin ƙasar nan a ƙara samun zaman lafiya da kuma jin daɗin juna. Allah